Assalamu alaikum. Mai me haka? Wa alaikum salam. Haske. Allah ya taimake babban furo. Haske. Nai mama. A lafiya lau. Nai. Lafiya haka na ganka cikin ka duk kayoyi. Kaga ban ma san da nake musu ga dare. Ta ina ka biyo? Wallahi ta cikin dajin nan muka yi. To, Ka san lafiya? wajen da yake gani ya kai. Wallahi wallahi. Allah san duk kayoyi jikin kayoyi. To, na hanka da baki ne. Wallahi. Wannan shi ne sani dan duk wani fim da kuka sani babban fim wannan shi ya shi kinga shi ya gwasta shi ya nas shi ya duniya makaranta shi ya ni da ke marayi da ke duk wani fim kin gane yanzu haka nan sirrin da ke gangare sa da fim yanzu in ya niya muna nan a nan zai iya kiran sa Sosai ma. Da zuba ta wata mata ba wajen nan. haba Allah na zo na bata na hawa bakwai. ce na hawa bakwai ko Wanda ne. yanzu wayannan dai baki da muka haɗu da su yadda su sun zo su haikar shi ne na gaya musu a cikin yan fim ɗin akwai faɓa ta gari sosai ma shi ne na ce gaskiya ba zan bari su je su faɗa wani waje ba wannan kawo su don kuma rusa A haske ka san mu da yake malaman mu ne ka gane ba a cika ganin mu ba an ba a cika gane mu an fi gane su dan wanda suke fitowa su ne amma mu kuma mu muke juya su da umarnin mu suke aiki yayi wani abu da kike gani ke ba ma iya yan fim ba wani ɗan kwamedi ma da kike so ki gani irin sa jahilin malami su malam hudu da kika bi wajen wannan duk wani bidiyo da ke gana su shi yake ɗauka ai di yara na ne ni ne producer sa shi da aiki sai shi kuma ni ne nake kawo mai gaskiya ne shine wakili na shi ne wakili shi dan ta shige mu ga yanayi sai mu ga wannan da zamu baki mu ke tsaye mu ga an juyawa da yake juya Sai na ƙara juyawa. mana saboda a sarorin da zai dace da ke wani fim zan yi kwanan nan hawa bakwai juya mu gani yanzu ba tuwa ta ba ta su yau da Shi ne hawa bakwai din sai na juya. to ba za mu ga wannan da zai dace da ke ba oke wannan ta yi ke tashi mu gani wacce ai wannan fitin lahani ta ta dawo lahani ki zo daga nan bana ta dawo lahani Ni din ba sai na juya. sai kin juya ke ma Dole ne juya. kin ga fim kika zo ko kuma yanga da su ba tuwa ga su rama ta aka suka tafi a haske wayannan sun sun yi ko sun yi ina ba ke da kai su gidan boye ke hawa bakwai condition za a yi musu ke na yi kasa dinki a hawa bakwai ita kuma gaskiya kina da sa'a wallahi hawa bakwai daga zuwan ki a baki fim na yi kasa dinki a hawa bakwai ke kuma zan miki lahani yauwa alhamdulillah na gama musu Shi hawa bakwai din ya yake. ga skirim nan nashi yanzu dole sai an miki hazar saboda ba ki iya ba wannan zai je mata ke a kama da kai wannan zai miki hazar yanzu ni kuma zuwa dare wanda 11 dare zan zo in tantance mito duka tantance su gaba ɗaya ga Amma ga da Allah kai haƙuri kai na son magana. Shi shiga harkar fim ba za a wani rajistarin ba kawai da zuwan mu sai ka ce kuma ba mu kai kuɗi. to rijistar in kika haɗu da yara kenan mu ne ƙololuwa dama mu ake zuwa a yi rijista rijistar ki shine audition tantance ki za a yi kina ji tunda na kawo ki wajen wannan maganar rijista shi ya ba rijista yake inda kin ci screening to kin haye To ya ake screening? Mu je daki. A'a ko na kin za a yi screening ɗin ba. sai da Allah ba yin wannan bai na karanta miki sai ya kan ka'idan ma screening ga wannan na lahani ne ko an gama insha Allah to haske dai da ake ciki ni ma zuwa karfe 10 dare zan zo insha Allah kuma ku je ba da kanku da mu ku je zai kai ku daki Wani ɗaki mu ga mu da ɗakunan mu. kaya sai kaya sai kana ji ka sai mun biye ka tafi da shi akwai jikakkiya ba a wannan addima da wannan gaskiya hada da rigar ruwa ya da wa da ka sayar da